To fa ana wata sai ga wata, asirin wani ƙasurgumin ɗan damfara ya tonu, wanda yake damfaran mutane ta kafafen sada zumunta. Ko da wane lokaci za ka ga ɗan Najeriya idan abu ya ɓullo mai kyau ne ko mara kyau, to zai dinga amfani da wannan dama, ko dai ya yi abin da ya dace ko kuma ya yi abin da zai dinga cutar da al'umma. Shi dai wannan bawan Allahn lallai asirinsa ya tonu ne lokacin da ya kira wata matar aure a waya, yake ba ta labarin ƙarya na wani tallafi da suka cike a zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Abin da zai baka mamaki shi ne, ko da wane lokaci su waɗannan 'yan damfaran lallai sukan nemi wata gaba ce wadda aka taɓa yin wani abu da shi, to sai su yi amfani da wannan dama su dinga yaudarar mutane suna cutarsa. Abin da zai baka haushi shi ne, shi wannan bawan Allahn ga shi dai ya yi bayani kamar bayani na gaskiya, inda ya ce lallai har suna da ofis guri biyu kuma duka ya faɗi wannan waje. Amma kuma daga cikin zantukansa za ka gane cewar lallai akwai yaudara a cikin wannan maganar, domin duk abin da aka ce lallai akwai ofis, to kaga kusan babu yaudara a cikinsa sosai. Duk da dai akwai 'yan yaudaran da za ka ga lallai akwai ofis ɗin akwai komai, amma ba zai hana su yaudari mutane ba. To amma tunda har shi ya irin wannan bayanai, ya nuna cewar lallai suna da ofis inda za a je a ciccike wasu takardu domin a biya wasu kuɗi da ya buƙata kimanin 15,000, inda mijin wannan matar aure ya ce to ai mun san babu matsala, tunda har kuna da ofis kuma ka faɗi inda ofis ɗinku yake, to lallai ka yi haƙuri mu je wannan ofis ɗin naku domin mu biya wannan kuɗi da kake buƙata. To amma da yake shi wannan ɗan damfaran ya san duk maganganun da yake faɗa ba gaskiya ne ba, sai ya fara turjiya cewar lallai idan har ba za su biya wannan kuɗi ta waya ba, to lallai za a cire su daga kan layi kuma za su ƙara jira sosai. Abin da zai baka mamaki shine, irin wannan tallafi da gwamnati take bayarwa ba yanzu ne ta saba ba da shi ba, to da dama su irin waɗannan 'yan damfaran suka yi amfani da sunanka wanda ka cike waɗannan abubuwan. Wani lokaci ma sanadiyar haka idan baka ankara ba, za su iya kiran ka a waya ƙarke ka ba da sirrin bankinka, duk abin da kake cikin bankinka su kwashe. To don haka duk wanda ya sake zai je wajen gwamnati ya cike takardu irin wannan, wanda za a nemi BVN da lambar bankinsa da sauran adireshinsa, to lallai fa ya yi hattara. Kar ka yadda ka je ka cike irin waɗannan takardu a wani guri, bayan ka dawo gida wani ya kira ka a waya, ko da daga ofis ɗin ne, ya buƙaci ka tura mashi wasu abubuwa na adireshinka. Kar ka kuskura ka fara wannan. Idan mutum ya kira ka daga ofis yana buƙatar ka tura mashi wannan abu cikin gaugawa da ake buƙata, ka nuna mashi gaskiya kai baka kusa, ka je wani guri, kuma inda ka je yanzu ka dai san kai dai hikimar da za ka masa, wanda lallai ba za ka tura mashi wannan adireshi ba. Amma tun da ofis ne kuma ka san wannan ofis, lallai za ka kawo kanka da kanka a zo a yi bayanin da ya dace a zahiri. Amma idan haka kuskura wani ya kirawo ka tura mashi irin wannan adireshin, to ka tabbatar za ka yi asara wacce baka san iyakarta ba, domin kar ka zo wajen neman ƙiba ka nemo rama. Kai ka fita ne domin ka samu tallafi, to amma kuma a yi maka hikimomi kai a samu tallafi a wajenka. Domin dai kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, matuƙar an riga an cuce ka, to ƙara cutar naka za a yi. Ko da ka je gurin 'yan sanda ko kotu, babu wani abu da za su yi maka, su ma iyakarta su karɓi kuɗinka, shine garantin abin da za a yi maka kenan. Domin irin wannan damfarar da ake yi ta kafafen sada zumunta, an sha yin ta ba ɗaya ba sau biyu ba, kuma ana kama wani lokaci 'yan damfaran, in kuɗinka suna nan ne za a iya dawo maka da wasu abu, in ko kuɗin nan sai riga sun yi nisa shikenan. Domin da dama irin wannan tallafin ya ja mutane asara matuƙa, wanda sai ka je ka cike takardunka, an ɗauki wani lokaci su zo wani kirawo ka a waya ya dinga maka wasu bayanai na ƙarya, a karke ya yaudare ka, sai an riga an kwashe maka kuɗi,
daga baya ka je ofis ɗin inda ka cika wa'innan takardu sai su nuna maka wannan da ya maka wannan abu ba su tare da shi ko ba su san shi ba. Ƙarshe ka je ka kai ƙara 'yan sanda su ce za su yi maka tracking shi ma na su ƙara karɓar kuɗinka sannan a tura ka kotu, haka za ka yi ta wahala a ƙarshe dai ka dawo ka haƙura. To kwanda tun guri idan ka ga fa irin wannan kar ka yadda ka zura jikinka, lalle ka ja baya da irin waɗannan mutane. In kuma son samu ne irin wani tallafi na gwamnati in ba ya zama dole ba kawai ka haƙura da shi, shine ka je ka nemi sana'ar da za ka yi kawai ka kare mutuncin kanka. Domin yau a ƙasar nan tamu in ka ce ka dogara tallafin gwamnati to lallai za ka sha matuƙar wahala, domin ko da wani lokaci wanda ake ba su tallafin nan na gaskiyar su kawo za ka ga babu ko kuɗin fam ba ce mutum ya biya ba. Amma idan suka zo haka za ka ga an ɗauki wannan fam an dinga rarraba shi, an dinga canza mai tsarurruka, ana damfarar al'umma da shi da sunan cewa za a ba ku tallafi, wani wurin a karɓi 1000, wani wurin a karɓi 2000. Duk irin wannan tana faruwa a nan ƙasar tamu Najeriya. Sai kuma idan an kama mutum abin da zai baka haushi, jama'a suna dukan shi, sai kaga an dawo ana ganin laifin masu dukan nashi ba kuma laifin shi da ya zo yana damfarar al'umma ba. To maganin kada a yi, kada a fara. Da haka ko da wani lokaci mutane su dinga kiyayewa, ko wanda aka kafafen sada zumunta inda za ka ga masu shiga irin Facebook ko YouTube ko Instagram, ta nan wajen ma wa'innan mutane suna bi, inda za ka ga wani lokaci sun buɗe akawun da sunan mace kuma alhalin maza ne, ko kuma a'a mace ne sai ta buɗe da sunan namiji. A haka ake irin wannan yaudara da dama, kai sai ka saki jiki da mutum. To yanzu ɗan Najeriya ba abin yadda ba ne 100%. Duk da 'yan Najeriya ana samun ɗaiɗaiku daga ciki wanda za ka ga suka yi ƙoƙari su yi abin alheri yadda ya dace. Yanzu idan ka shiga kafafen sada zumunta musamman TikTok, za ka ga da mutum ya fito yana tashe, to za ka ga 'yan uwansa 'yan TikTok wanda ba na kirkin ba sai ka sa ta buɗe sunan shafuffuka da sunan wannan bawan Allah, kuma suna buɗewa ne wasu da dama suna damfarar al'umma. Yau da a ce idan kai ma ka buɗe da sunansa za ka tsaya ka yi abu mai kyau ba laifi bane ba, to amma sai ka ga mutum ya buɗe da sunansa yana roƙon ka kuɗi ko kuma yana shirya maka wata hikima zai baka wani tallafi, a ƙarshe sai cuce ka. Kuma shi asalin mai account ɗin in ka je ka tuntuɓe shi sai ka ga ya ce kwata-kwata bai san da wannan ba kuma bai san an yi ba, domin kowa ya ga abin da ya faɗa ma wani jarumin TikTok wanda ake kira da Sultan. Shi ma haka wani je buɗe da sunansa inda ya je ya haɗa iricin ya ɓata sunan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Amma a ƙarshe saboda son zuciyar da muke fama da shi a ƙasar nan, DSS maimakon su je su kama wancan mai shafin da suka ga wannan hoto a ciki, amma saboda tsabar san rai sai aka tsallake wanda ya aka telefon sai aka zo aka kama wanda bai ba, a ƙarshe aka tsare shi. Kuna ganin sai da ya fi sati 2 a tsare. Da ƙyar ne wannan hukumomi lauyoyi na kare haƙƙin ɗan adam suka shiga suka fita da sauran al'umma aka samu aka karɓo belin wannan bawan Allah. Kuma da irin wannan matsalan yan fim su kan suna fama da irin wannan matsalan, kuma ko da wani lokaci sukan so su yi maganinta, to amma abu ne wanda ba zai maganta ba, domin za ka ga matsayinka na jarumin fim an buɗe akawun da sunanka saboda mutum 1000. To kaga misali za ka je kai aikin da ke gabanka ne ko za ka je kai aikin kai ƙara ne, domin idan aka ce yau ka je ka kai ƙaran waɗannan mutum 1000, shin 'yan sanda za su tsaya aikin ka ne ko za su tsaya aikin gwamnati? Kaga abin ya yawa, dole a ƙarshe ko ka je ka kai ƙara sai dai su baka shawara ka yi haƙuri. Amma inda mutum ɗaya ko biyu ne a iya kamo su, amma duk abin da aka ce ya kai mutum 1000 ko mutum 100 ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma lokacin da ka ce kana ƙoƙarin ka je ka kama waɗancan ka yi shari'a da su, wasu na ji su ma sai su buɗe wannan abin, domin abin ya riga ya zama zolaya. Ka fahimci zan cina, to sai da duk wanda ya riga ya fito fili irin haka har asirin shi ya riga ya tonu, to kaga shi wannan ana iya yin amfani da dama a damƙe shi domin a tura shi gidan yari ko da shekaru 10 ɗiba masa, kaga a samu sauki kafin ya fito. Domin duk masu irin wannan abin sukan ɗauke shi sana'a ne, kuma idan 'yan sanda sun kama su ba sa bari, ba za ka san abin haka yake ba sai ka je gidan yari inda za ka ga mutum yayi damfara an kawo shi, yayi damfara an kawo shi, wani sai ka ce ya shiga sau 5 wani sau 10 ma, amma kuma bai daina wannan abin da yake aikata ba. To ba su damfarar nan kwata-kwata fahimta ne ba su da shi. Yau idan da suna da fahimta cewa duk mutanen da suke gani sun tara kuɗi ba damfara suke yi ko yaudara ba, a'a sana'a ce ake yau da gobe aka samu wannan kuɗi. To don haka kai ma ka yi haƙuri, ka bi wannan tsari, ka yi sana'a yadda kowa ke yi. In Allah ya so da duk matsayin da ka ga wani ya kai a rayuwa, kai ma za ka iya kai shi. Domin duk wanda ka gan shi a rayuwa babu wanda aka haife shi da matsayi a nan duniya ya zo same shi, sannan kuma in ya tashi mutuwa a nan duniya zai mutu ya bar wannan matsayi. To kaga kuwa kai ma bai kamata a ce ka mai da kanka baya ba, domin duk ka je ka ɗauki sunan wani ka dinga amfani da shi, ko da a kafafen sada zumunta ne ka mai da kanka baya. Ana
ana son kai ma ka zama jarumi ne ba yaron jarumi ba, yadda wani ya fito ya jarinta ya dage har ya zama kaza, to kai ma haka ya kamata ka fito ka dage kama fa wancan wanda kake amfani da sunan nasa, amma sai ka zo ka mai da kanka baya, shi can kana ƙara mushi daraja da ɗaukaka a idanun al'umma, kai kuma nan kana mai da kanka baya, domin shi wanda kake ma haka na farko ba muna zai da kai ba, bakin ciki zai da kai, a ƙarshe kuma in ya masa nasarar kama ka sai ya kama ka. Shin menene amfanin haka? Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa barkamu da asuba, ranki da an tashi lafiya. Lafiya. Ya gida ya yara da mai gidan. Lafiya lau. Masha Allah, ina magana da Jamila Yusuf Sagau. Ita ce. Ke Kano State. Local government Tarauni. Email address ɗinki shine jamilasagau@gmail.com. Okay, so congratulations. Wow. Sunana Sakatare Muhammad Adam. Sakatare na AFAN, All Farmers Association of Nigeria, kungiyar tallafi manoma da makiyaya under Ministry of Agriculture and Natural Resources. Akwai sunanki da kika cike na tallafi lokacin mai girma Muhammadu Buhari 2022 November 23, an yi haka ko? An yi haka? Haka ne. Ke Jamila Yusuf Sagau, ta rauni local gamma. So sunana Sakatare Adam Muhammad. Ni ne sakatare na AFAN. To sunanki ya fito, mun samu information ɗinki daga wajen director namu daga Abuja ta Ministry of Agriculture. Wanda suka ce duk wanda sunansa ya fito in dai mun sa a database mun gani, to lalle a gaggauta ɗaukar haƙƙinsa a bashi. Idan ya bi ka'idojin da gwamnatin tarayya ta ce kowa ya bi. Kin fahimta ko? So kin san da kayayyakin idan gwamnatin tarayya ta yi approval kayan kayan da ke zuwa hannunku ba. So wannan karar sai ta ce a yi abin tsari yadda kowa zai amfana. A yi group A, a yi group B, a yi group C. So sunan ki yana group A, muna taya ki murna da abubuwan da kika amfana. Akwai ɗan tambayoyi da zan yi miki. A Jamila Yusuf, shekarunki nawa ne? Ni yanzu? Shekara na 41. Allah albarkaci shekaru. Lokacin da kika iya cike takardar ki zaki iya tuna kin cike da katin ɗan ƙasa ne ko kuma da voters card ko da valid driving license ko da passport, to wanne kika ciki? Da katin ɗan ƙasa. An yi haka, katin ɗan ƙasa, voters card, exactly, an yi haka. Me ake noma, me da me ake noma? Kin san da abin da nake tambaye ki, muna rubuta, muna ajiye gwamnati record. Ana waken soya da wake. Ok, da masara. Muna ɗan sa masara. Ok, abu uku ake noma? Abu uku. Ok, ana noman rani ne ko kuma a'a iya noman damuna ake yi? Gaskiya duka ake yi. To Allah sa albarka. A ina ake noman? A nan ɗan ladi na siri. Can gaban hotoro? A nan gonar take. Ok, so Allah ya taimaka. So kamar yadda na gaya miki, ni ne sakatare, ina nan sakatariya ta Audu Bako sakatariya. Sakatare na AFA. Muna da santa biyu, muna da Mumbai House can gidan Malam Aminu Kano, muna da nan Audu Bako sakatariya Ministry of Agriculture. Ministry of Local Government. So sunan ki ya fito, muna taya ki murna. So ga abubuwan da kika amfana sai ki saurare ni ki shi. Kada mu baki bukin namba ɗinki ki ga sabanin abin da na gaya mishi. Yawwa, so kina da taki yuriya babban buhu, kina da buhu 8. Kina da NPK buhu 3, ya kama nawa kenan? 11. Kina da irisin na alkama, kina da na shinkafa, masara, kina da na dawa, kina da na wake, 5 ne da ke. To alhamdulillah. Kina da injin ruwa Honda babba guda 1. Yawwa, sannan kina da nesa ta ban ruwa mita 38. Alhamdulillah. Ya ɗungure wani abu ne, yawwa, tare da fasantar ɗin kuɗi da gwamnatin tarayya ta ce a baku empowerment naku naira 275. Wanda sai kin zo da kanki za ki cike account da bibiyan ɗinki a ofis ɗin ita chairman ɗin tamu Hajiya Habiba Ibrahim. Kin fahimta ko? So wannan kin ji duk bayani da dai miki ko? Kuma kin ji duk abin da na lissafa miki. So muna taya ki murna. Allah Ubangiji ya bada abin da ake noma, kuma Allah Ubangiji ya bada ikon amfana wannan abubuwa da aka baki. Akwai bukin namba da ita ce a ɗin tamu za ta baki.
ya ita chairman ɗin tamu ita ce Habiba Ibrahim. Ni ne sakatare ɗin. Wannan bukin number shi yake ɗauke da sunanki da abubuwan da kika samu da santa ɗin sakatariya ɗin da zaki zo a yau ɗin nan. To za ki biya kuɗin bukin namba ɗinki naira 12,500 akan ita account ɗin ita ce a madin tamu Hajiya Habiba Ibrahim. Kin fahimta ko? To idan kin biya za ki faɗi sunan da kika biya tun da kin ga haƙƙi ne na al'umma akan fayil ɗinki nake. Domin ba zai ina kan fayil ɗinki wani ya kira ni kuma ya sauka daga fayil ɗinki ba. Ko kuma ke kuma ya sauka daga fayil ɗinki ki kira wani daga baya ban ɗauka ba abin babu daɗi. Haka ne? To kin ji duk bayani da ne miki? Nawa na ce za ki biya? 12,500. To ya yi daidai. Ka'ida ta biyu kuma idan na baki account din nata. Transfer za ki sunan ki za ta gani a Jamila Yusuf Sagau ko kuma a POS za ki je ki biya. Kuma sannan minti nawa zai ɗauke ki tun da kin ga fayil ɗinki na 140 da wani abu da ke kai. Yawwa. Transfer za su yi kai ko? Transfer. Akan nan ba ko turuwa zai yi. Sunan ki za ta gani ko kuma POS za ki biya. Sunana za ta gani. Sunan ki za ta gani? Nawa na ce za ki biya? 12,500. To Ubangiji Allah ya taimaka kuma kin rike duk bayanin da ne miki ko? To Allah ya taimaka. Ga account din na zan baki za ki gan shi Habiba Ibrahim Access Bank. Idan kin biya yanzu sai ki gaya mani. Yawwa sai baki booking number ɗinki wanda za ki zo ki ɗebi kayayyakin ki insha Allah. Za ki zo mana da fasfot ɗinki hoto guda 2. Za ki zo mana da katin ɗan kasa ko voters card ɗaya daga cikin wa'annan ko travel license ko passport. Za ki zo da ɗaya daga cikin su kin ji ko? Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya taimaka ga account ɗin da zan tura mu kin biya sai ki gaya mani. To ba mai gida na ku magana. To ba ni shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam barka da Alhaji an tashi lafiya. Lafiya kalau kuna lafiya. Ya iyali ya hakurin rayuwa. Alhamdulillah. Masha Allah. So akwai information ɗinta da muka samu daga wajen darakta namu na Abuja. Na Ministry of Agriculture. Ni ne sakatare na AFAN. Akan tafe da kungiyar su ta AFAN wanda suka cike tallafi lokacin mai girma Muhammadu Buhari 2022. So kayayyakin su sun fito insha Allah. Kuma ka san da ke gwamnatin tarayya idan ta yi approval din kayan da fiye zuwa hannun al'ummar da suka yi apply ba aka samu matsala daga local government. So this time around sai ta ce a yi tsari kamar yadda kowa zai amfana. A gurbi. So ka ji yadda abin yake tafiya yadda kowa wanda aka tabbatar ya cike mun sa a data da tambayoyin da muka ga tiling ya zama daidai don Allah ya yarda mun tabbatar da shi ya offline din. To yanzu akwai da za ta biya na bukin number ɗinta na gaya mata zan ba ta account ɗin chairman ɗin ita ce Habiba Ibrahim. Za ta biya idan ta biya ta gaya min da sunan da ta biya ta ce sunan ta za a gani. Jamila Yusuf Sakau. To ga account ɗin zan ba ku sai ku biya yanzu ku gaya min Hausa man ka bukin number ɗin in tura muku domin ku zo ku ɗebi kayayyakin ku insha Allah. Idan za ku je za ku to da passport photograph guda 2. Za ku zo da national ID card ko voters card ko kuma international passport ko driver license ɗaya daga cikinsu. Za ku zo da ɗaya daga cikinsu. So Allah ya taimaka. Ina ne ofis ɗinku yake? Muna Auduba Santa 2 gare mu a jikin shi wannan bukin number da zamu ba ku. Ka sai da ƙasa ta zama for security purpose za ka ga Santa ɗinka. Muna da Auduba ko Secretariat Ministry of Local Government a cikin Auduba ko Secretariat. Sannan muna da Santa ta biyu a gidan Malam Aminu Kano nan Mumbai Hawa. Amma a jikin bukin number ɗin za ta ga Santa ɗinta insha Allah. Tare da abubuwan da ta amfana da kuma sunanta a shi. Da shi za ta zo mana. Shi kuɗin yanzu me zai sa to tunda kuna da ofisoshi akalla guda 2 santoci guda 2 idan mun zo sai mun bada kuɗin sai a ba mu da abin da Malam kana ji na abun ba haka yake ba kamar yadda na gaya ma tun farko tsari ne gwamnati ta yi ba mu za ku ba mu kuɗi ba ka fahimta ko kungiyar afan za ku ba mu kuɗi ba a buƙatar kuɗin ku to kuma ai ka ce za ka turo a kan number din chairman din idan har ba za ku iya biya ba ku bar shi mana sai sunan ku ya fito a gurbi nan da wata 7 ko wata 8 idan gwamnati ya ka ji mana ya ka ji wani kayan a amala ina kan fayil ɗinka fa ba zai yi sauka da kan fayil ɗinka kuma ka kira ni ban ɗauka ba haƙƙi ne na al'umma to ai tun da ka ce wannan kuɗi 12,500 za a biya kuma wannan ƙungiya ta afan ita za a tura wa kuɗi amma kuma a cikin bayananka ai ka ce account number ɗin chairman za a turo
to ba ita ce chairman ɗin ta AFAN ɗin ba, All Farmers Association of Nigeria. Okay, to na fahimta. Duk baka ji bayanin da ne maka bane, malam idan ba za ku iya biya ba. Sunanta za a gani ko sunan kungiya? Account name ɗin sunanta za a gani ko sunan kungiyar? Sunanta ne a jiki Habiba Ibrahim Access Bank. Na gane. Yawwa haka ne. To shikenan ba damuwa, amma kana ji? Yanzu daga farkon wayarku da matata zuwa yanzu minti 9 da sakan 43. Yanzu kai saboda Allah ka zo na ka sa kati kai ta waya da mutum